ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Zuciyar mu san ba fakashi ba kar mu bi ta kansar ra'ayinta. Yan uwa na mutu baga Allah rayuwa za ta yi daidai. Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙasaitaccen littafin naku mai suna Zuciya kowa da irin tasa. Wallafar Ayusher Muhd wanda ni Auwal Asa nake karanta muku a wannan tashar taku mai farin jini da ke dandalin YouTube wato Ayusher Muhd writer. Asharaf ya kalli kawo ya ce, zumunci, wani zumunci kenan, ba na ji na san shi. Sannan maganar yarinya babu wanda ya isa ya sa ta tafi, don kuwa ni ne na kawo ta, ni ne kuma nake da haƙƙin sa ta tafi. Kallansa ta yi cikin takaici ta sani ba zai iya cewa matarsa ba ce ita. Yana gani yana kuma ji ana ce mata karuwa. Hannunta ta fusge sannan ta kalli kawo ta ce, kawo, ka yi haƙuri, zan tafi gobe in Allah ya kai mu. Tana faɗa ta juya, hannu ya sa ya ƙara riƙota, nan ta shiga ƙoƙarin ƙwacewa. Momi ta ce, Asharaf, wai me kake yi hakan, ba za ka sake ta ba? A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Murmushi ya sakar musu ya ce, what should I do? Kallansa suka yi cikin alamar tambaya ya ce, ya zan yi tunda Nafisa matata ce wacce na aura kafin Anisa, ya zan yi in ban riƙe hannun matata ba? Gaba ɗayansu cak suka tsaya kamar abu mara motsi. Nafukam kallansa kawai take sai dai tsoro ya cika mata zuciya. A da tana so ta ji ya faɗa with full confidence akan ita matarsa ce, to me yasa yanzu ta ji gaba ɗaya ba haka ba? Asharaf ya kalle ta ya yi murmushi ya ce, mu je ko? Hannunta ya ja suka fara tafiya, binsa kawai take yi, su kam kowa ya ƙame, ya kasa motsi. Suna matsawa daga gun na fita haɗi wani yawu ta ce, yaya, me ka aikata? Murmushi ya sakar mata ya ce, what are you scared? Kallansa ta yi ba ta ce komai ba. Har ɗaki ya kai ta ya zaunar da ita tare da kallon inda aka naushe ta ya ce, me yasa kika tare min ɗazu? Kanta na ƙasa ta ce, ni ma ban sani ba. Ya yi murmushi ya ce, sanda na ga kin tare min naushi da ya kamata ya sauka a jikina, lokacin ji ne komai ya ɗauke min, a kuma wannan lokacin na gane me ke damuna. Kallansa ta yi kallo mai alamar tambaya, kis ya manna mata a kuncinta ya ce, Fina, I think I love you. Kallansa ta yi gabanta ya tsananta faɗuwa, baki ta shiga motsawa tana son ta yi magana ta kasa. Asharaf ya jawo ta jikinsa yana daga tsaye, ita kuma tana zaune a kan gado. Ya ce, be strong, don na san akwai yaƙi babba a gabanmu, sai dai kar ki damu, kowa zai gaji ya bari. Kai ta jinjina, ya yi murmushi, sannan ya sake ta ya fita. Ko kallon inda suke bai ba ya yi ɓangarensa. Anisa da gudu ta miƙe ta yi ɓangaren umma. Ta shige ɗaki ta kulle. Maganin umma ta gani kawai ta ɗebi guda goma ta hau haɗiya. Kankace meye jiri ya ɗebe ta ta faɗi ƙasa ta suma. Nan su umma suka tadda ita a kwance da gudu Asim ya ɗauke ta ya saka ta a mota suka yi asibiti. Nafukam tana nan a zaune, Little ta shigo da sauri ba ta mata magana ba, kawai ta zari mayafi ta yi gaba. Nafu ta miƙe da sauri ta ce, Little, ina za ki a daren nan? Little ba ta tanka mata ba, ta yi waje. Jikin Nafu ya yi sanyi, ta
ta zauna a ƙasa ji take kamar ta sa kuka sallama ta ji ta miƙe ta leƙa mai gadi ne ya miƙo mata leda yace gashi inji yallabai yana ba ta ya juya ya tafi budewa tai ta ga magunguna da na shafawa da na hadiya ta miƙe tai sallar isha'i sannan ta sha akan sallayar ta zauna kawai tana addu'o'i Allah ya sa komai ya zo mata da sauki sa'ani sakam dukkan su har momi aka nufa asibiti emergency aka kaita likitoci suka dukufa akan ta sun dade kafin su gama aikin su suka kalle su suka ce kuna ina duk yawan ku yarinya na neman kashe kanta umma ta hararin momi tace likita masifa ce ta taso mana ba mu farga ba ta shiga daki ya dan huci sannan ya ce she is no longer in danger amma sai kun jira zuwa anjima kafin ta farfado yana kainan yewaje umma ta kalli momi tace lalle danki dan masifa ne bala'i ne kuma annoba ne momi cikin takaicin kalaman umma tace malama ki san abin da zaki dinga fada na san yayi laifi amma ko kadan bai cancanci kalamai irin waɗannan ba musamman ma daga bakinki da ma kowa na gidan sun dawo gida aka bar umma kadai a can momi ta kalli agogo jikin mota karfe 12 lalle dole ta hakura sai zuwa gobe ta samu yin magana da asharaf umma wasa yake to lalle kar ya saki ya mata irin wannan wasa shi kan asharaf hankalinsa a kwance yayi baccinsa ita kam nafi akan sallaya tayi bacci tana jira little ta shigo ta ga nafi na bacci shiru tayi ta tsaya tana kallanta har ta kai hannu za ta tashe ta ta koma kan gado ko me ta tuna sai naga ta fasa kayanta ta cire tayi kwanciyarta momi tana shiga bangaren su ta ga kawu a tsaye sai zirga-zirga yake yanzu in har da gaske nafi matar asharaf ce kenan ko sun kawar da asharaf ita ma tana da gadansa gadan me bayan ba wanda ya san da auren iyakaci su ƙaryata haka ya zurfafa tunani san bai ji sallamar momi ba sai ji yayi ta daba shi kallanta sannan ya zara hannunta ya koma kan kujera ya zauna tare da daura fuska momi ta ƙara sagunsa ta ce me ya faru ya kalle ta ya ce abinda yaron nan yayi yana matukar damuna na san asharaf bai dauke ni a matsayin uba ba sai dai ban taba tunanin zai wulakanta ni haka ba momi ta ajiyar zuciya ta ce ni kaina abin nan ya taba ni sai dai ina ganin ya fada ne kawai gobe zan je in mai magana ai aure ba hauka bane washe gari da sassafe sunafi na bacci suka ji bugun kofa kamar za a balla kofar a razana suka tashi little ta bude kofar da sauri anisa ce a gefan ta kuma ummaci fuskan nan kamar me banko kofar suka yi tare da shigowa ciki suka gifta little tare da wucewa gurin nafi wacce ta miƙe zaune sai dai kana ganin ta kasan a tsorace take anisa ta karaso a zuciye ta daga hannu za ta kifa mata mari da sauri nafi ta rike hannunta duk da tana tsananin tsoron yadda ta ga fuskokin su sai dai ba za ta yarda da duka ba anisa ta kalle ta cikin tsananin kishi tace ke harkin umma ce tayi saurin kifa mana nafi wani wawan mari ba tare da ta zata ba nafi ta saki hannun anisa tare da rike kuncinta ta kafa umma da ido umma cikin mamaki tace ni kike ma wannan kallon nafi ta dauke idanta ji tayi anisa ta rufe ta da duka gaba daya hannayenta little ta karaso za ta tare umma ce ta rike ta tace me naki a ciki ke ba kya kishin cin mutuncin da aka ma yar uwarki little ta tsaya jiki a sanye anisa kam ta dage sai sauke ta kai cinta take akan nafi
Can na fita miƙe ta riƙe hannun Anisa ta ce, "Yaya Anisa, ina ji yanzu kin huce aiko?" Anisa ta yi sototo tana kallanta, Umma ta ce, "Mene?" Nafuwacce ta ji zafin dukan iya zafi ta daure ta ce, "Gani nai dukan ya isa haka, in kuma ba kashe na ake so ai ba." Umma a zuciya ta fusgo wayar caja da ke jikin soket, ta yi kan nafi za ta dake ta. Nafi ganin ba sarki sai Allah, aikam ta saki hannun Anisa. Ta yi hanyar waje da gudu, jita ta bugi mutum. Ta tsaya tare da ɗagowa ta kalle shi. Umma kuma wacce suka taho ita da Anisa riƙe da bulala za ta da keta ita ma ta tsaya cak. Asharab ya kalle su ya ce, "Me kuke tunanin kuke aikatawa?" Umma ta fara huci, Anisa kuma kallon yadda na fike tsaye a jikinsa take. Asharab ya kalle su ya ce, "Umma, me kuke yi?" Umma ta ce, "Kai ɗan marasa tarbiyya, ka yi kaɗan ka wulaƙanta min ƴata a kan wata banzar ƴar daji, kuma wallahi ka ji na faɗa maka, ko ba yau ba sai na mata dukan da sai an kwantar da ita asibiti, kamar yadda aka kwantar da tawa'ar." Murmushi ya sakar mata wanda ya bata tsoro ya ce, "Umma kenan, ba na ji ranar da za ki yi hakan ƴarki ma za ta kwana a gida." Anisa ta matso cikin takaici ta ce, "Yaya, me kake nufi? In Umma ta dake ta, kana nufin ni ma duka na za ka yi kome?" Hannu ya sa ya shafi gefen fuskar Anisa ya ce, no, kin fi kowa sanin, ba na son harkar duka. Sai dai ina nufin a ranar zamana da ke ya ƙare." Baya-baya ta fara ja tana girgiza kai, wannan ba Asharab ɗinta ba ne. Asharab ya kalli Umma wacce ta saki baki tana mai kallon mamaki ya ce, "I tried really hard in gana ɓoye abin da ke raina, sai dai na ga alamar ba ku san wannan ba, don haka daga yanzu I won't tolerate anyone, ko da kuwa little ci." Yana kai nan ya kalli Nafi ya ce, "Koma ciki ki kwanta, zan ga wanda zai ƙara gigin taɓa ki." Nafi kam yau ta zama kurma, a hankali ta koma ciki. Umma ta kalle ta cikin takaici. Asharab ya kalli Little ya ce, "Kin bani kunya." Ya juya zai fita. Ji yayi Anisa ta ce, "Yaya, kar ka fita." Juyowa ya mata wani kallo ya ce, "A matsayinki nawa?" Ta ce, "Ni ai matarka ce." Murmushi ya yi, sannan ya tako a hankali har inda take. Ya rungumo ta jikinsa, sannan ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Mata, wacce take shan maganin hana ɗaukan ciki, wacce take binciken dukiyar mijinta, wacce take jiran mijinta ya rasu ta samu gadonsa." Kallon tsoro ta mai, ya matso da fuskarsa wajen kuncinta ya ce, "Why, kin ɗauka duk ban sani ba?" Ya ƙara mata murmushi, sannan ya juya ya yi gaba. Zubewa ta yi a ƙasa ta ma kasa kukan sam. Umma ta matso ta ce, "Me ya ce miki?" Kai kawai take girgizawa, ganin haka ya sa Umma ta ciccibe ta suka yi waje. Little kam da sauri ta bi bayanta. Nafi kam ita kanta a ɗaki zama ta yi daɓas, tana mamakin abin da Asharab yake yi tun jiya. Ita kanta shakkarsa take, ta ya za a yi ya dinga faɗar baƙar magana hankalinsa a kwance? Ba ta taɓa ganinsa a haka ba, lallai kenan akwai wani hali nashi da ya ɓoye ma 'yan gidan. Asharab na fita ɓangarensa ya nufa, yau kam gidan kamar ba safiya ba, kowa ya tashi. A bakin ƙofarsa ya ga momi, hakan ya sa ya gaida ta, kai tsaye ya buɗe ƙofarsa ya shiga. Shigowa ta ita ma guri ya samu ya zauna, ita ma ta zauna a kujerar da ke kallonsa. Little ce ta shigo, ganinsu tare ya sa ta koma gun dining ta zauna. Sun yi shiru kafin momi ta ce, "Asharab." Kallonta ba tare da ya amsa ba, ta ci gaba, "Me kake nufi da kalamanka na jiya?" Cikin rashin kulawa ya ce, "Me nake nufi kuwa? Abin da kika ji shi ne gaskiya." Ido ta ƙura mai can ta ce, "Ka san me kake faɗa kuwa?" To masu sauraro,
A nan za mu dakata a shirinmu na yau. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafin mai suna Zuciya, wallafar Ayusher Muhd, wanda ni Auwal Asa nake karanta muku. Da wannan nake ce muku sai wani jigon.